I can't help but wonder, do we know what is love? I don't mean the definition, but what it takes to be loved and to love. We all know the definition, but it seems like we don't know the true meaning of it because na lura ba ma nuna wa junanmu soyayya yadda ya kamata. Idan ka ce mutum kana san shi, akwai abubuwa da yawa da suke ciki. For example, when was the last time da ka ce matarka kana son ta? When was the last time da kika ce mijinki kina son shi? When was the last time da ka ce mamanka ko babanka kana son su? Bayan gaya musu, ka nuna musu. Wani abu da muke mantawa shine, a koda yaushe kana raye ne, wannan soyayyar da za a nuna maka zai maka amfani. Amma idan ka mutu, sai dai a ce wane yana da kirki, wane yana da mutunci, wane yana da hankali, while a lokacin da yake raye ko kula shi ba ka yi. Yana da kyau a nuna soyayya ana raye. So wannan shine saƙona a yau. Wannan gwaji ne. Ubangiji Allah ya samu dace. Na gode sosai.